illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bosho me yake faruwa? a cikin walwalan mu muna cikin jin daɗin mu muna shan yayan mu To sai me ya faru kenan? haka kullum kasa ka zo ka toyi an hana karuwanci an rufe Subhanallahi. To ai wannan abun farin ciki ne. wanda uba da shawara an rufe gidan karuwai ofisin da suka rufe gidan karuwai da jama'ar da suka taru su Dakata. Wani an ce ka iya tenanci. Shin haka nan ne? Camuwa kekewa ne. Gaskiya ka iya. Na ga an ce kuɗin mina ne ma? na ce mu arna ne Subhanallahi. To Allah ya kiyaye. Bosho a lokacin da kana aikin police wani irin horo ne aka baka? tun daga Jos da kirjin rubu da dan jiki da cin aiki A dogon ga wannan na buƙatar addu'a. ba ruwanka da mutane. Me sana'a kenan karmi mai addu'a kenan? Yau a duniya in ka tsaya ka daka ta ɗan adam ba za ka rayu ba. Gaskiya na da magana ka amma mu yi masa addu'a buba. Ga mana addu'a. Ina kan kausar kafa 43. A Ibro kullum idan dare yayin ko zo yin bacci ni kamata mu dinga astaghfirullah yi malam idan daushe tashi da safe a kullum ni ka fara ci. lalataccen risho matacciyar firiza a kawo in siya Wannan nawa kenan shi ne aikin daushe. Ba kake magana. Da kai nake mana. Akwai wani bayan kai ne. Ka yi haƙuri yalla bai. Kai na za a kashe ka. Kai na sa a yanka ka a duk da ba mu ce ba. Sai na haura gidanka ne maka yankan rago. Allah kai haƙuri.